Mai sona, mai sona, mai sona, mai sona. Mai sona, mai sona, mai sona. Zamba zinariya, mai sona sanni sarauniya, sannin ki masoyiya, ni ke ce tawa gwana, tawa gwana. Mai sona, mai sona. Mata duka kin wuce sani su, mai sona, mai sona, mai sona, su mai sona, mai sona, mai sona, mai sona. Mai sona, mai sona, mai sona, mai sona, mai sona, mai sona, mai sona. Domin subscribe idan ka shiga manhajar ka ta YouTube sai ka danna alamar nema. Bayan ya bude sai ka rubuta Kudan TV ka danna alamar nema. Idan ya bude za ka ga Kudan TV sai ka shiga. Bayan ka shiga ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe za ka danna alamar kararrawa. Bayan ka danna alamar kararrawa sai ka danna all. Hakan shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Mun gode. Kudan TV ta guje. Kudan TV ta guje. Assalamu alaikum. Abdul ga yawa ne. To ku shigo. Assalamu alaikum. Ni ne kawai gidan nan. Ko kin biyo ne kika nuna rashin mutuncin naki. Abdul lafiya me ke faruwa ne? Yaya wannan ita ce wacce take sai bin fada wannan. Yaya wannan ita ce wacce na ma kai ta mun ce. Ya kace musu ko gidan nan. Oke, kin biyo shi nan ma kika sa a ƙara mai wulakanci ne? Ku fita ko mana gidan nan. Ki fita na ce miki. Ki fita. Ki fita. Ko ka ba su tsaya kenan. Ku na ce ku fita ko? Ku duba yadda kuka mai da shi kun so a halaka shi nan ku kin ƙara biyo shi gidan. Dan Allah ku yi hakuri ku zauna. Wani hakuri za mu yi? Yanzu da an kashe shi ku ce me? An kashe ku ce a kula ko? Dan Allah ku yi hakuri ku zauna mu bayani a lokacin. Ba wani bayani da za ku bada. Da can ya taimake ki amma ki zo ki san za mu wani abu wannan aiki ko? Amma kai ma duk da kai abu ka san irin wanda za ka yi taimaka. Yaya dan girman Allah ka yi hakuri. Dan farmar Allah ya hakuri ka saurara. Wallahi raina ya ɓaci amma Allah nan da kuka ce. Abdul bari mu ji abin da su ce. Ku zauna. Kun dai ji abin da ya faru tun farko. Ni ban san ba shi ba ne, shi yasa saboda lokacin da ɓarawon ya ansa da ban kalla fuskan shi ba. To Allah shi ya yi. Shi sa aka ce duk abin da mutum zai yi bincike. Kin ga rashin bincike ya kawo gashi. Shi ya taimake ki kuma kin so shi a illata shi. Don Allah dan Allah ku rika bincike. Abdul kai ma ka rika bincike da abin da ka yi. Yanzu gashi ka je ka taka sabon ɓarawon. Ni ba ran ga mutum dama kira da ake yi. Allah ya tsare. To ni da yanzu ka yi hakuri ka yafe mu. Ba da ma rashin fuskantar juna da kuma su da ba ka samu.
Wadda ma kuma ya wuce. Shi ne na babu damuwa mun gode. Wadda ma. Mun gode ba. To ciki alhamdulillah shi ya so. Allah ta yarda sai. Amin amin. Mun gode ba. To shi kenan. A ga gida. Wallahi Zainab ban taɓa jin daɗi irin na yau ba. Da na samu na je gidan sabon na ba shi haƙuri. Gaskiya ne to aikin sa a rayuwa babu abin da ya fi kwanciyar hankali. Kin gane? Hakan da kika kin ga hankalinki ya natsu, ya fahimce ki kuma ke ma kin fahimce shi. Wallahi kwana biyun nan kwata ba na samun wani jin daɗi. Ba na so na ma mutum laifi. To ai dole ki ji haka. Ki akan rashin sani kika yi. Kuma shi ma haka. Kai jazuga wai ku ya na ji ku shiru ne har yanzu an ce ku je ku hafa ku samu ma to so kuke mu zauna jingun ba ka san fa yanzu garin ne yarin ba Allah ga faracen sai a baku aiki gaba ɗaya ga alaji ya ba mu aiki tuntuni kun kasa nemo mutane to na rantse muku da Allah na baku daga nan zuwa gobe muddin ba za ku nemo shi ba to zan aikata mutum ya za a ba mu aiki ne tuntuni da yanzu da an samu aikin nan kun kawo kwantara kuɗi mun ci rabin kuɗi amma ba aiki yanzu inda kun kamo mana shi da yanzu ba mu aikata shi an biya mu rabin kuɗin ba gashi nan yanzu mun zauna ba komai ko za mu zauna ne shiru ko so kuke ni sai na tashi na ji ne zan nemo muku ne in ba ku an ba ku aiki ku je ku yi abu ya gagara kaga wannan dan shegiyar shi bacci ma yake duk abin da nake wa cikin bacci kake yi to kaga dan shegiya dallata shi ka ba mutane ana magana kana bacci ni kaga na rintsa ne ba ka wani oga ka san kula wannan dan kwana bin nan ba sun samu na ilimi ba sai ana yin hata ka an ba oga duk ina concept din da nake ba ku an nuna muku in za ku yi aikin sai kuna kuna ankarewa duk tunanin da nake ga ba wani maganan kokartawa a cikin wannan magana in kuma so kuke yi to billahi allazi na riga na ƙara magagayan ku na maimaita muddin yau ta wuce na ba ku daga nan zuwa kwana ɗaya wallahi muddin mutum bai zo ba to ni zan aikata mutum na gaya muku wallahi na ma gaya muku duk ku tashi ku je ku nemo shi zan zo mu ne mu rika zaunawa ba Kaya ya kula da kasance ne jiya ai ba ma bane ba ka san na fita da ana ta sabin cewa wai duk garin nan ba wanda kai adadi mun tare kudi zan yarda Wani mun tare? mun tare da san tare ne kike wai ai gaba ɗaya abubuwan yawon mamaki wai duk ba su ɗin garin mun tare ne ni wallahi zan yarda so yanzu burin taki kaɗai da ya raba a garin nan wallahi kuma fa ya kuma da azumi irin kyautar da yake yawwa ka san nan da nan da ma zai kiyo ya sa duk masu da ya gaskiya yanzu da gaskiya ne da aka ce da fafan cewa a shi kana ganin yana da wani ta ta yi ba ya masu da ya gaskiya da mutum ya ga fara abu shi ke da sai ko sai ya tsaye iko Allah ke kare kare ko alaikum salam kin zo ki kire da mutane hankali da ki ƙara daina mutane hankali an umar ya da ta ka ta wanda da ban zani wani isu da ai hakuri kai ka ke zuciya wallahi ya wuce a wanda ai suna kasu a yanzu da mara ni ban yadda wani dukkan su kuma mai ba kuma ya wuce a kadi ya ne so kana so rufi kai ta bada hakuri lafiya ga Ya gida ya wuce. ga shi nan alhamdulillah na maka da wani kai na jiki lafiya kuma da karfin jiki ne ko amma da nake jin ikon kilomita 50 ma So ɗaya ga iya so Allah ya ƙara lafiya. amin ga shi ne sun ya kuma ya kowa da kowa Wallahi lafiya ƙara. na kawar da ki Wallahi na baro ta a cikin gida ne yau ba ta jin daɗi. ba shi kenan gama gaisuwa ba awa mutum ne na awa murmushi mana shi ne murmushi ai abin na zai ce ba da iya amma a yau ta ba da hakuri ne sauran shi kuma ya wuce Allah ada yi wai da ke da kashi an farka mu a to ya ku yana damu gara ba ta haide da ke da a barka da ya gida yawa masha Allah na yau na gode a kai da kuma a gare mu ce
Allah muke ba su gobe ma ki dawo gobe ki zo ai noma ne wannan da shi alaji kai goma kake wani wucewa zero zero za ka wuce kana kallo nan zauna nan gurin kake za ka wuce zero zero da babata malu daga ina gidan ne ka zaga ba ma ta karatu kake ba ta zagawa kake yanzu wannan rubutun da ka iya ba kai zan ba kamar wannan rubutun ba dan abun da ake kawowa na cikin gari kai ba ruwanka sai kai kenan duka dai ka da tuwansa ga tuwansa ko da zan an kawo mun karanka to dama ban gaskata ba saboda ka ci sunan naka ai ka ci sunan naka sai ido ga abu da nake kake zazzare ido kamar burguya ruwa a rami sai an yi magana ku ce ku kuna so ku yi karatu amma aikin banza wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya gida ya maman naka kowa dai lafiya to ana dai karatun ko to alhamdulillah wallahi ka gan shi wannan a bayan shi ka zo gashi ya kaso ka an samu abin da ake so amma haka shekaran shi 8 ka gan shekara 8 da kyar ya samu ya kai a rahama da kyar izu 7 hadda hidima to Allah ya saka da alkhairi Allah ji kan mahaifa a ga mun da uwan a ga mun da sai na zo yawwa ni ra ba zan baka ba kake wani zara ido kai ba ka ba an kamu da kana zara ido kai ba ka mun ba kana zara ido lubun kan baka idan Allah ya kai mu gobe ka kaje kullun ka ji idan Allah ya kai mu gobe tunda kai ba karatun kake so ba kai ba karatun kake so ba idan Allah ya kai mu gobe ka je nan ko faskare ne ka je ka nema kar fa ka taba kawo ni ban taba zuwa ofishin dan sanda ba ko faskare ne tunda dai ba karatu kake ba har ma tura ka je can ka rika neman kuɗi tashi ka ban guri kici na garban nan wallahi ina shirin zuwa ga shirin kana shirin fita wallahi zan na fito wajen mun ci dan sha iska a jiki yayi kyau da karfin jikin jiki alhamdulillah idan ma mutanen nake sun yi duka kai ni dan Allah wallahi ka daina faɗin haka idan kana faɗin haka ji nake kamar da nutsi a ƙasa ni kuma idan na tuna rashin dogon basa da yake ji kamar to shi kenan idan baka hakura ba sai waje ka rawa ba rawa kuma haka ne zan buge sai ka samu sanda ka rinka buga musu a tuki zan buga a jiki to sai mutum ya raga ki da ko ina ga yamma yayi wallahi idan za gafara ka zo ka tsorata mutane kawai ka zo ka tsorata muddin in kana mana irin wannan wallahi lalle wata rana sai dai kuwa ka tayar wani Oga ba haka bane akwai labari ne labarin me kuma yanzu nan daga mutumin nan da wani rabu ya ba mu kwan gidan mu kashe shi a ina ka gan shi ne ga mun ma Oga ka tuna da na tambaye kuɗi ka hana ni kai matsala na da kai komai za a yi da kai sai an biya ka gaya mana Oga na rantse sai ka bani kuɗi zan faɗa bari idan mun dawo na ce zan biya ka zan a baka kuɗin ka bari saboda kar ya gudu Oga ni fa sai an bani kashi zan faɗa na rantse da rabbi samawati muka je wurin bashi to ya sun zan aikata ka ya komai za kai sha jini oga ba shi zo Oga wannan dan shegen sai mu dinga ba shi kuɗi rabu da shi to ga mu je nuna ma inda yake je din koya ne tashi tashi
mai sona. Yauwa Malam Bello, ni kam tun ranar ki son tambaye ka. To, Malam Ibrahim me yake faruwa? Na ga ranar na ji na so ta shadda, kuma zazzafa mai tsada, domin ta ko'ina ta fita ka kyau da haɗewa da kyan gani a ido. Amma abin da yake bani mamaki shine, sai na ga idan mun sa shaddan nan, kafi na haɗewa da kuma kyau, sai na ga ɗinkin ya zauna a jikinka kamar a jikinka kera shi. Wa me sirrin ne wai? Malam Ibrahim kenan. Tela na shine sirri na. Domin idan na kai mashi ɗinki, duk wani sabon design da yin wani kwalliya abin da ya ga ya kamata ba sai na ce ba ma yake mu zaka sai karamar shadda idan ka kai mashi in ya tashi ya mata wani gagarumin dinki sai ka rantsa wata babban shadda ce ta a zo a gani saboda tsabagen kwarewa da kuma sanin aiki irin nashi. Daga ta Malam Bello, wani ƙwararren telan ya kake ta kuɗa shi ne? Shin kana so ka ce min baka san wannan ƙwararren telan ba? SAS Textile and Tailoring Center Kudan ba? Ko shine shahararren telan da yake ma wannan matashin saurayin? Abba wanka dinki wanda zaka ga ya fito face tamkar dan gidan gwamna. Kwarai kuwa Malam Ibrahim. Amma na ji kana SAS Textile and Tailoring Center. Wato kuna nufin har shaddoji ma da yadda da abubuwa gina sai wake nan? Ai SAS ba iya dinki kawai ya tsaya ba. Ya shahara wajen ɗauko manya-manyan shaddoji, gizina, miro, yadiddika, shamfu, saga da kuma jallabiyoyi kala-kala malam kamar muna Saudiya da atamfofi da leshika daban-daban na mata da kuma sauran ire-iren su na material masu karko kuma a cikin farashi sassauka. To Malam Bello, ai na zan samu wannan shahararren tilin domin ni ma na kwashi nawa garabasa. Yana nan a number 1 dan Dako Road opposite N Achaba da ke garin Kudan local government Kaduna state. Sannan za ka iya samun shi a lambobin wayarsa kamar haka 090 73 10 43 73 ko kuma 090 49 17 31 44 ko kuma 081 42 21 49 78. SAS Textile and Tailoring Center. Alfahari matasa. Mai sona. Wai lafiya Amira? Amira tunanin me kike yi ne? Ina ta miki magana tunanin me kike yi? Wallahi Zainab, tunanin bawan Allah ne. Bawan Allah nan ne ya dame ni. Wani bawan Allah? Abdul mana. Kada a cikin faɗa masa kansa kike yi. To, kasan dai hakan dan gaskiya kwana biyu bana da wani tunani in ba na shi ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum. Dama yanzu nake jira in gama sallah in kira ka. Ko ina ga nan maganin shi ake, ko ina zagin shi ake. Ya ake da wajen irin wannan hali? Ba ai wannan kawai kamar komai ya gama ne. Wannan dan iskan alhaji kowa yana muzanta ma. Ya cuci wannan ya cuci wannan. Ai kawai ba matsala kawai insha Allah. Shi ma mun yi magana da shi zan kira kuma abin yi magana shi ma.
Ni dai yau na jinjina maka iya wuya baka taba faranta min baka taba min abin kirkin da kai ba irin ne. Hawa uga ka sa ni kuɗi su ne da giretan aiki na. Gaskiya ne. Sai ma ka ci muka je aikin nan ban ga shajinin ma wai ina ya tsaya ne. Ya dan za a can ne ya je casual ba. Kai kira Jazuga. Kira mun alajin nan ka gaya mai to aiki ya kusa kammala. Kira mun shi ka bani. Ta fara ringin ka ne. Ruwa alaji. Gayan nan mun je kan gaban kenan mun tadda shi yana wannan muka dafo shi. Sai abin da ka ce alaji. Ko a kashe shi? To alaji ba ka da ke su. Insha Allah yanzu nan za ka ga aiki ya kammala. To alaji a maganar cikon cash din nan. A alaji za a yi aiki ne ba kuɗi kuma alaji kai ai mun ka san iya wuya. A matsa muke. Yawa shine wannan. A to kan ba ka da kyau alaji duk yanda aka yi in mun gama za mu taɓo ka. To kakka da mu alaji. Gaskiya ne alaji. Kuna ma ina ya kamata a je a kashe shi. A uga amanta bakin ruwa can za mu je kawai mu aika shi. Gaskiya ne saboda kanka na kawo ta ka ya kawo shawara. A uga kuma ya kan mu na kawo ta. Ya yi bin mun shi mu je. Ya yi beshi ma. Ya yi beshi. Karerayen man dan durun akun je mu kashe. Nan za ku. Wallahi lafiya kalau. Wallahi lafiya raunan jin gina lafiya kalau ya su abba yaya. Ko dukka gaira su. Yau wa dan Allah na ce ba? Saboda yanzu dare ta yi dan Allah ina so gobe da safen madi da kai a gurin rafi. Saboda akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai. Oke to shi kenan babu damuwa. Oke to na gode sosai. Allah ya kara sauki sai da sai. Zan tuje yarinyar nan yau. Haba, wallahi ban ga koyi. Kwarau kaza. Kuma yarinyar da ta ga yaro zama a iya ne. Ta kashe ma. Ai ba wasa ai. Ka san nuna abu ai ba wasa. Mu ne ka san sarkin gida sun yana gida. Wallahi. Namiji. Ya kai ne. Ya zo kare. Nan joni gudu ne. To ni kam da zo nan wannan mama ta aike ni Ita kawai. kashe muku da Amira ta ce zo sami ta. Wadai mutumin ka faɗa ne. Kai. San me nake nufi ai. Kai. Ba ban gane kake nufi ba. To ni da na mu je kauye da kai na san zaka zo zuwa kauye na ce mu biyo maka. Kai wanzu Amira ta kira ka? Wallahi Amira ta kira ni ban samu zuwa ba. Sai wani lokacin da yanzu za ku je sai. Mutumin ya dai faɗa kai. Ya faɗa. Ya faɗa rijiya. To mu dai ba da yi ba na bi ta nan saboda za mu gaggara. Yamma na yi. To shikenan. Yadda dai muka yi ne. Ka lafiya insha Allah. Mai mai kalamin da dadi. Mai sona mai sona Malam Garba, ka je ka shirya wa lokaci saboda yake ga bikin nan hijiran ma ake ka fito baka zai. Malam Ado, kana gani na gashi nan na shirya na sa shadda na wannan aya cikin kayana ita ne ayi kura daka ta yi. Kai je ka ga min wannan shine sabon ɗinkin da kace ka dinka bikin wannan garzali sai karan jiya. Ai in gaya maka wanki ɗaya ne mashi amma na ga abu na kana da ka wanke ba. Haba, na san za a rana. Shi yasa ka gani nan ba da gurin da nake sayen shadda yadi biki ko suna ko wani taro. Sai a wurin wannan shahararren ɗan kasuwan wanda ke kawo kaya na zamani ga karko ka shekara 10 kana sawa kamar ya kwabare sa a leda. To, wane ne shi kuma wannan? Salisu Eskala mana mai kantin sauki ga arha ka kuma kaya malam gangariya garanti. Ina wannan yaran nan wannan gayan yaran nan wanda ga duk garin babu gaye kamar shi. Oke, ka ce mun dan gidan malam Sule mai kalanzir. Ka faɗa daidai shi. Me yasa ga duk garin nan babu ɗan gaye wanda yake ɗaukan wanka na manyan kaya ya fanta wa gurin 'yan mata kamar shi. Kwarai kuwa. Ai gurin abin ke zuwa ya zaɓu kaya sai kaya cikin sauki wanda ko gidan gona za ka iya shiga ka dana ranka jade ranka jade. To, malam
Ado, sauki ta zo kusa kenan. Ka ko dama akwai wata bazawara da nake so zan je wurinta, amma kaf cikin kayana na rasa kayan da zan sa in je wurinta. Ka ko sai lallaba in je gurin shi in samu wanda zan siya in je a dinka mai in je gurinta. To amma Malam Ado, wani irin yadi kake ganin zai dace da ni? Aka shiga gurin sa eskala kawai domin gwangwajewa, domin ba wani yadi kaɗai ba. Ya shahara gurin sai da shadda, gezina, miro, tebu, kashmir, lana, da abubuwa da ma yana siyarwa da kuma sauran ire-iren su na duka. Sannan kuma bai tsaya nan ba, yana sai da takalma, turarika, bayamai, huluna, sannan su mayan kwallo ba a basu a baya ba, bangaren JC da kuma takalmin kwallo, sannan kuma su kansu mata ma ba a basu a baya ba. Yana sai da takalma kala-kala na fashion design wanda ko amarya za ta gwangwaje a wurin. To Malam Ado, na ji wannan bayanin. To amma a ina za mu samu shi Salisu S Kala din? Da mun ko ga bikin sallah yana karatuwa. Shagon Salisu S Kala yana nan daura da Kudan Plaza. Da ya shiga cikin tashar mota. Sannan zaka tuntuɓan shi a lambobin wayoyin shi kamar haka: 081-09-03-455 ko kuma 070-706-290. Malam Ado, mu je yi maneji haka, amma muna dawowa birki na gurin Salisu S Kala. Salisu S Kala mai kantin sauki. Yawwa Malam Bello, ni kam tun ranar ki san tambaye ka. To, Malam Ibrahim me yake faruwa? Na ga ranar na ji na so ta shadda, kuma zazzafa mai tsada, domin ta ko'ina ta fita ka kyau da haɗewa da kyan gani a ido. Amma abin da yake bani mamaki shine, sai na ga idan mun sa shaddan nan, kafi na haɗewa da kuma kyau, sai na ga ɗinkin ya zauna a jikinka kamar a jikin ka kera shi. Wa me sirrin ne wai? Malam Ibrahim kenan. Tela na shine sirri na. Domin idan na kai mashi ɗinki, duk wani sabon design da yin wani kwalliya abin da ya ga ya kamata ba sai na ce ba ma yake mu zaka sai karamar shadda idan ka kai mashi in ya tashi ya mata wani gagarumin dinki sai ka rantsa wata babban shadda ce ta zo a gari saboda tsabagen kwarewa da kuma sanin aiki irin nashi. Daga ta Malam Bello, wani kwararren telan ya kake ta kuɗa shi ne? Shin kana so ka ce mun baka san wannan kwararren telan ba? SAS Textile and Tailoring Center Kudan ba? Ko shine shahararren telan da yake ma wannan matashin saurayin? Abba wanka dinki wanda zaka ga ya fito face tamkar dan gidan gwamna. Kwarai kuwa Malam Ibrahim. Amma na ji kana SAS Textile and Tailoring Center. Wato kana nufin har shaddoji ma da yadda da abubuwa gina sai wake nan? Ai SAS ba iya dinki kawai ya tsaya ba. Ya shahara wajen ɗauko manya-manyan shaddoji, gizina, miro, yadiddika, shamfu, saga da kuma jallabiyoyi kala-kala malam kamar muna Saudiya da atamfofi da leshika daban-daban na mata da kuma sauran ire-iren su na material masu karko kuma a cikin farashi sassauka. To Malam Bello, ai na zan samu wannan shahararren cilin domin ni ma na kwashi nawa garabasa. Yana nan a number 1 Dandako Road opposite N Achaba da ke garin Kudan local government Kaduna state. Sannan za ka iya samun shi a lambobin wayarsa kamar haka: 090-73-10-43-73 ko kuma 090-49-17-31-44 ko kuma 081-42-21-49-78. SAS Textile and Tailoring Center, alfaharin matasa.